barin kira Dr. Mahadi Shehu. Dr. Bismillah. Ka san minti ɗaya aka ce zuwa biyu, da ka wuce zan rike ka. Yawa. Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sakonni guda uku a gurguje. Na farko, wallahi kai musulmi, ka daina jin kunya cewa kai musulmi ne. Kai ma addini hidima, ka taimaki addini, ka alaƙanta kanka da addini. In ba haka ba, za ka nemi addini ya maka rana ya fi maka. Ga hikaya ta ɗaya, wani mutum ya ɗauki matar shi da 'ya'yan shi guda uku za su je unguwa. Suna fita sai ga naira ta Najeriya, sai ta da shi, da Allah malam suna na naira, ka taimaka ka rage mana hanya. Sai ya ce min matar shi da 'ya'yan shi, ku koma baya, ke naira zama na kusa da ni. Suka ci gaba da tafiya sai ga dala ta Amerika, don Allah malam ka rage mana hanya. Ya ce kwarai da gaske, ke madam da ke da yara ku koma cikin boot, ke naira ki dawo baya, ke dala zanna kusa da ni a nan gaba. Tafiya ce tafiya sai ga fan ta Ingila mai ƙarfi. Ta ce wasu ban Allah suna na fan ta Ingila, ina neman ka rage mana hanya ga harbi. Sai ce to ke naira ki koma can wajen madan a cikin boot, ke dala ki matsa ki koma can baya, ke fan zanna nan. Can gaba sai ya samu addini, sai ce mashi wane suna na addinin musulunci, ga hadari ka taimaka ka rage ma hanya. Sai ce to wallahi ka ga dai ga wuri ya cika, mata ta ma da yara suna can baya cikin mutum, kuma ka ga nan baya ban iya shara naira, ban iya shara da nan, kuma akwai babban mai gida fayan kai haƙuri. Ya ce a'a ka taimaka. Ya ce wallahi ba wuri. Ce to shi kenan je ka. Yana matsawa gaba sai ga mutuwa, sai ga addini, sai ga mutuwa. Ta ce mishi suna na mutuwa, na zo ne lokaci ya yi yanzu ɗauke ka. A lokacin nan sai tuna ya ce don Allah ki taimake ni in je in ɗauko addini ko na samu sauƙi. Ta ce ai babu sauran daga lokaci. Na biyu, wallahi kowa ya ji a jikinsa yanzu, kowa, duk wanda ke ƙasar nan, kowane ne shi ya ji a jikinsa. In akwai daɗi ya ji, in bai ji ba ya sani. Shi ma ga misali, dabbobi guda uku, da zaki da kura da siyaki, suna jin yunwa, kai haƙuri, suna jin yunwa. Sai zaki ya ce masu, ‘yan uwa, a matsayinmu na manya-manyan dabbobin daji, abun kunya ne mu bari yunwa ta kashe mu mutu. Ƙananan dabbobi irin su alade da angulu su ci namu mu, ku tashi mu shiga daji mu nemi abinci. Suna faɗawa daji sai ga wani sa ya ɓallo daga wani garki. Sai zaki ya ce alhamdulillah, siyaki kashe mana ga nama nan. Sai ya ce wallahi yunwa nake ji, in na tunkare shi wannan sa'in kashe ni zai. Kura kashe nama, ta ce na fi siyaki jin yunwa. Ya ce to ni ma ina jin yunwa, amma zan yi bakin kokari na, in Allah ya sa ƙarar kwana ce ya kashe ni. Zaki ya je bankaɗi sa ya faɗi, sai ya kashe shi, ya yi kaca-kaca da naman. Sai ya ce wa kura, tun da kin fi mu jin yunwa, ki sauri ki raba ki ɗauki naki. Sai kura ta raba nama daidai wa daida kishi uku, har tana ɗan gyarawa. Sai zaki ya ce mata, kura menene bayanin nama nan? Ta ce na raba daidai wa daida, kowa ya ɗauki nashi. Sai zaki yake cewa yanzu ni da na sadaukar da kaina da ƙarar kwana da abin da ya kashe ni, wai kura na raba nama daidai da daida. Sai ta ce mata ɗauki naki. Tana sa baki ciki sai ya danna ta, ya kashe ta. Sai ya haɗa da naman sa da naman kura, sai ya ce ba siyaki ka raba. Sai siyaki ya yi biggest. Sai ya ce mishi me ya bayani? Ya ce mishi wannan babban
naka ne, shi za ka ci ka sha ruwa ka kwanta in yi gadinka. Sai ce na biyun fa, sai ce na biyun idan ka tashi daga bacci shi za ka ci ka je ka motsa jiki ka dawo. Na ukun fa ya ce na ukun ma naka shi ne abincin darenka. Ina naka? Sai ce in Allah ya sa a cikin abincin daren nan an samu kashi shi ne nawa, in ba a samu ba ina nan ina mai ladabi biya kanka. Sai ce kai su yaki ina ka koyo da ake raban nama? Sai ce na gani ne rubuta a jikin kura. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dokta, Allah ya saka maka da alkhairi.